ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بارككم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله. بركة مدساك سادوا وأن مسلاتي ميتار البركة مسلاتي مبلغة لكينا تكين غرم بوشي أجهر بوشي وأن يمشي نلان الحميس يومنا تقوس دوات رمضان هجرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم أدوه إلى دليه إلى أربعين دهوله وأن كميك دليل ثلاثين دوات أكو بنادية تدوميو دعشرين دوكو a wannan majalisi da muke tafsirin alqur'ani mai girma da kuma muna cikin tafsirin suratul hajj muna cikin tafsirin aya ta 39 a gabanin mu shiga tafsiri akwai rashi mun ce babban rashi da aka yi mana a wannan majalisi namu a wannan jiha ta Bauchi daya daga cikin manya-manyan masu taimakon addini waɗanda suke tare da ƙungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna tun shekaru masu yawa shine Alhaji Muhammad Tata Alkaleri da Allah ya yi wa rasuwa yau Alhamis akai jana'izarsa yau a wannan masallacin da safe kamar yadda da yawa daga cikinku sun san cewa shi Alhaji Muhammad Tata Alkaleri ɗaya ne daga cikin shugabannin ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta nan cikin garin Bauchi ta nan jihar Bauchi ya taɓa zama chairman na ƙungiya na local government wato shugaban ƙungiya na local government sannan kuma director na zakka na ƙungiya na jihar Bauchi gaba ɗaya sannan kuma ya zama wato har ila yau shine ɗaya daga cikin zakka commission da kuma shura commission na wannan ƙungiya ko yaushe muna tare da shi a nan tsawon shekaru da ake wannan tafsiri muna tare da shi a nan da yamma irin wannan lokaci sai wannan shekarar ne Allah subhanahu wataala bai kaddara zai kasance tare da mu ba muna masa addu'ar Allah subhanahu wataala ya gafarta masa Allah ya masa rahama Allah ya sanya aljannatul firdaus ce mako masa ubangiji subhanahu wataala ya haskaka masa makwancin sa Allah ya walta masa kabarin sa Allah ya karbi kyawawan ayyukan sa kurakuran sa Allah ya yafe masa abinda ya bari a baya Allah ya ilkinta masa su Allah ya kula masa da bayan sa Allah ya sa can ya zama masa hutu ubangiji subhanahu wataala ya gafarta masa daga cikin tambayoyin da zamu ansa a yau akwai wanda ya rubuto yake tambaya a game da suna shin an ce ta wanda duk bai yi taron suna ba to zai zama mai laifi tambayar ta sai yake cewa yaushe ne ake yin suna kuma an ce marasa taron suna wajibi ne idan baka yi ba sai a riƙa maka kallon kamar ba musulmi ba abinda ake buƙata ga wanda aka kai wa haihuwa in yana da hali shine yayi aƙiƙa shine yayi wa abinda aka haifa yanka idan namiji ne yanka rago biyu idan mace ce yanka rago ɗaya in hakan ta samu in bai samu ba da abin da ya yanka shi kenan in ma bai samu abin aƙiƙar ba shi kenan ya faɗi daga kansa ba dole ne ko bai samu ba sai ya ci bashi ya yi wannan shi ne abin da aka nema daga wajensa a matsayinsa na uban ɗaya ya masa aƙiƙa ya sa masa suna ya zaɓa masa suna mai kyau
da kuma yi masa addu'a wasu suna cewa yi masa kiran sallah a kunnensa na dama yi masa ikama a kunnensa na hagu wannan hadisan duka basu inganta ba ba wanda ya inganta la na kiran sallah wala na ikama abinda dai aka sani shine addu'a yi masa addu'a shi uba ya wadansa addu'a haka nan duka wani wanda ya ji labarin yi masa haihuwa yi masa addu'a roƙa masa Allah subhanahu wataala ya albarkaci rayuwarsa Allah ya zansa ya zanto mai amfani ne ga al'ummarsa da addininsa wannan addu'a ita ce ake bukata ta kuma ba ta da lokaci ko wani lokaci ma ana iya wa zuriya addu'a ana iya wa yaya addu'a daga iyayensu da kuma duk wasu wanda suke kusa da su amma batun cewa mutum bai yi taron suna ba ko kamar ba musulmi ake ganin shi ba wannan ban san a ina ake da wannan ba yawanci ma yanzu wanda suke taron sunan ma sun haƙura sun dawo taron masallaci kawai an zo sallar asuba sai a ce to ai yi ma wani addu'a ai yi ma wani haihuwa ai masa addu'a sun haƙura da taron saboda yana jan mai da yawa shin kowace sallah da mata suke yi a asirce suke yi ko kuma za su yi ne kamar yadda maza suke yi a karatun bace na sallar da ake bayyana karatu wato sallar jahariya yana da ahwal akwai yanayi daban-daban akwai yanayin da take ita kadai ce take sallah a inda take ita kadai ce akwai yanayin da take tana sallar a matsayin limamiya ce ga ƴan uwanta mata ko kuma tana sallah a cikin waɗanda suke muharramanta to a duka cikin wannan yanayin wato ita kadai ko tana sallah a matsayin limamiya ga mata ƴan uwanta ko kuma tana sallah a cikin muharramanta to za ta bayyana karatu kamar yadda namiji yake bayyanawa a inda ake bayyana karatu za ta jiyar da kanta da wanda yake kusa da ita sai kuma lokacin da take sallah a gurin da take da ba ita kadai bace akwai waɗanda ba muharramanta ba akwai waɗanda ba muharramanta ba a gurin maza to kaga anan jumhur abinda suke cewa da yawa daga cikin malamai shine sai asirce karatunta ta yi shi asirce a malikiya suna cewa makruhi ne a wannan yanayin ta bayyana karatunta musamman kasancewar akwai waɗanda ba muharramanta ba muryarta tana iya zamowa fitina ga wasu da suka ce ta ɓoye karatunta wasu sun ce ba laifi don ta bayyana tunda karatun alƙur'ani ne amma dai mafi yawancin malamai abinda suke cewa a wannan yanayi sai ta ɓoye karatunta suka ce saboda gashi annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce a tasbihur rijal wa tasfiqu lin nisa idan aka yi liman yayi kuskure a cikin sallah to maza su yi tasbihi mata kuma su yi tafi wato aka hana mace ta daga murya ta yi tasbihi a wannan yanayin saboda a cikin guri ne wanda akwai wanda ba muharramanta ba sai ka ce kawai ta yi tafi maza kuma ka ce ta yi tasbihi to idan ya zanto tasbihi ga limamin da ya yi sahau wajibi ne waɗanda suke bayansa su tuna masa wajibi ne su faɗakar da shi cewa ya yi sahau ya yi rafkanwa a cikin sallarsa ta hanyar su yi masa tasbihi sai aka ce ita kar ta yi tasbihin a nan ta yi tafi idan ya zanto a yanayin da yake na wajibi an hana ta yin tasbihi aka ce ta yi tafi to ina ga bayyana karatu ko ɓoye shi wanda sunna ne wannan ba wajibi ba ne sunna ce saboda haka suka ce in har wajen da yake wajibi an ce ta ɓoye muryarta kada ta yi tasbihi ta yi tafi to gurin da yake ba wajibi ba kamar bayyana karatu wanda sunna ce ba wajibi ba ne to kaga a nan shi ya fi cancanta to ala yi halin dai abin ba ya da wani tsanani ko da ta ɓoye karatun a inda ya kamata ta bayyana babu komai ba za a ce sai ta yi sahawu ba ballanta na ma a ce sallata ba ta yi ba sai wanda da yake tambaya
game da sallar dare cewa bayan wucewar Ramadan zai iya yin sallar dare tare da iyalansa wato ya tashi iyalansa su zama masa mamu shi kuma lima ya ci gaba da jan su a sallar dare zaka iya yi babu laifi yin sallar dare a matsayin jami'i ba laifi bane sallar tarawih din ita ce sallar dare a azumi akan ce da ita tarawih saboda akan yi a huta a yi a huta shi yasa ake kiran ta tarawih ita ce dai qiyamul layl din da ta halatta kai ta cikin jami'i a cikin watan Ramadan to haka nan a wajen watan Ramadan ba ya halatta hujjar ta riga ta tabbata da yi sau daya ko da yin ta a cikin Ramadan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi yayin qiyamul layl cikin dare tare da Abdullahi dan Abbas haka nan yayi tare da Hudzaifa ibn al-Yaman da duk wannan shine jami'i jami'i na fara daga mutum biyu abin da ya sama kamar yadda Bukhari yayi babi al-jama'atu isnani fa ma fawq daga mutum biyu abin da ya sama jami'i yake farawa yana fara daga mutum biyu saboda haka in annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallar dare tare da Abdullahi dan Abbas yayi tare da Hudzaifa wannan yana nuna halaccin yadda cikin jami'i zaka babu laifi dan ka tashi iyalanka sun yi sallar tare da kai da daddare Allah akwai musulunta akwai musulunta to bismillah fadar ga wani bawan Allah zai shiga musulunci yawa za ka shiga musulunci ne da zaɓinka ko kuma tilasta ka aka yi da niyya na so na ko kai ka sa kanka to masha Allah musulunci shine ka kadaita Allah subhanahu wataala da bauta ma'ana bautar da za kake yi ya zanto Allah kadai kake yi wa a musulunci ba a yadda ka bauta ma wani ba Allah ba ko wane ne shi ba a yadda a bauta wa mala'iku ba ba a yadda a bauta wa annabawa ba ba a yadda a bauta wa wasu mutanen kirki ba Allah kadai ake bauta wa kowane abu sunan shi bauta Allah ake yi wa sannan kuma abu na biyu ka yadda cewa annabi sallallahu alaihi wasallama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama annabin Allah ne manzansa ne Allah ya aiko shi da sako na karshe wanda ya zo tare da ya zo da abin da annabawan da suka gabace shi suka zo da shi duka daga ciki har da annabi Isa alaihi salam yana daga cikin annabawan da annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya gaskata su saboda haka ka yadda cewa duk abin da zaka bauta wa Allah da shi shine abin da wannan annabin ya zo da shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama in ka yadda da waɗannan abubuwa guda biyu to shikenan ka zama musulmi ka yadda da abin da na faɗa na yadda yawa annabi Isa alaihi salam bawan Allah ne annabin Allah ne ba dan Allah bane Allah bai da ɗa bai haifa ba ba a haife shi ba Allah yana da cikar wato cikakke ne a wadatarsa bai da buƙatar komai ba buƙatar komai a wajen halittarsa amma annabi sallallahu alaihi annabi Isa alaihi salam annabin Allah ne kuma manzon Allah ne kai da wannan na yadda to shikenan zan faɗi kalmar shahada in ka faɗa shikenan ka zama musulmi kamar kowa ka ce ashhadu ashhadu alla ilaha illallah illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah rasulullah shikenan daga yanzu ka zama musulmi kamar kowane musulmi baka da bambanci da wanda aka haife shi a cikin musulunci da wanda ya shekara 100 yana musulunci bambancin ku shine kyakkyawan aiki wanda ya fi kyakkyauta ta aikin sa shi zai fi zama karɓaɓɓe a wurin Allah saboda haka daga yanzu zaka je kai wanka kuma kare bakinka har zuwa lokacin da za a sha ruwa sai ka sha ruwa tare da musulmi kuma a yi sallar magriba tare da kai da sunanka na sunanka Mambok Mambok ko to kana son wannan sunan ko zaka canza wani zan canza to wani suna kake so Aliyu masha Allah kai daga sunanka Aliyu ɗaya daga cikin manyan sahabban annabi ne sallallahu alaihi wasallama shine mutum na hudu a cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama a daraja kuma shine yake ya auri yar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Fatima za ka sabu babban suna da fatan za ka je ka samu wanda za su karantar da kai karatu kada kai musulunci kamar yadda kaga mutane suna yi
shi addinin musulunci ba wai abinda musulmi kaga yana yi shikenan zama musulunci ba mutane da yawa suna cewa musulmi ne amma ba sa yin abinda musuluncin yace ai daidai don haka ka karance shi a koyar da kai alqur'ani da abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi Allah ya baka sabati sannan yake tambayar cewa mutum mutane uku ne suke bada abun bude baki wato suke bawa suka bawa mutum abun bude baki to wai wa cikin uku din nan za a bawa lada na ɗayan ko na biyu ko na uku a duka za a ba su lada duka za a ba su lada in aka yi bude baki mutane suka kakkawo abun bude bakin su to kowa yana da ladan wanda ya bawa mai azumi bude baki kuma zai samu cikakken ladan shi ba tare da an rarrage ladan ba an karkasa kaga za ta cewa guda ɗayan za a kasa uku a ba wannan rabi a ba wannan wannan a ba wannan a'a kowanne za a ba shi ladan sa cikakke shi ma mai azumin za a ba shi ladan sa cikakke mutumin da ya mutu yana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shin ya shin shi ma shahada ne to shahada shine a kashe mutum a fagen yaki wanda daukaka addinin Allah wanda ita ce shi ne shahada ta ƙololuwa wanda zai mutu a fagen yaƙi wajen ɗaukaka addinin Allah sannan kuma da wasu da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su ma in suka yi wannan irin mutuwar sun yi shahada kamar mutumin da ya mutu da ciwon ciki ko mutumin da gobara ta kashe shi ko kuma wani gini ya faɗo masa ko ya faɗa ruwa ya mutu ko matar da ta mutu wajen haihuwa waɗannan duka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wato shuhada ne wanda sun yi mutuwar shahada amma mutumin da ya mutu yana kalmar shahada ko yana fadar yana kiran Allah subhanahu wataala kamar mai cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wannan alama ce ta cewa ya yi kyakkyawar cikawa amma ba wai shi ake cewa shahidi ba alama ce ta kyakkyawar cikawa duk mutumin da ya cika da kiran sunan Allah to alama ce da cewa ya yi kyakkyawan karshe wani yana cikawa ne da kiran wani abu can daban ba Allah ba wani yana kiran budurwarsa wani yana kiran wurin sana'arsa wani yana kiran kamfaninsa wani can shirmansa zai ta faɗa lokacin da ya zo mutuwa kaga wannan ba zai zama ɗaya da mai cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba ne halittarsa ne mulkinsa ne kuma gare shi muke komawa kaga wannan ya faɗi kalmomi waɗanda suke masu kyau da Allah ya ce a riƙa faɗa saboda haka ya yi kyakkyawar cikawa a abinda za a kyautata masa zato kenan. أعوذ بالله من الشيطان إنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز الله سبحانه وتعالى أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير أذن للذين يقاتلون أن إذنين ياكي قوانا لأكي يا درس بأنهم ظلموا دومنك وأنزل الجيسو وإن الله على نصرهم لقدير كما للي ألا بإيقا يتيمك مسلم
mun fara tafsirin wannan aya da muka ce ita ce ayar farko wanda Allah subhanahu wataala ya ba wa sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam izini akan cewa suna iya tashi su kare kansu daga waɗanda suke zalunta su bayan daukar lokaci da aka yi ana zalunta su a garin Makka ana kuntata musu ana dukan su ana hana musu saka ana hana musu walwala aka sa wasu da ƙarfi da yaji suka yi hijira suka bar gidajensu suka bar dukiyoyinsu suka gudu da addininsu da lafiyarsu to bayan hijira bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu daula ya kafa ƙasa mai cin gashin kanta wacce take tafiyar ake tafiyar da ita ƙarƙashin shugabancin sa sai Allah subhanahu wataala ya ba wa mu'minai damar cewa to su tashi su yi yaƙi domin su kare kansu daga waɗanda suke yaƙarsu uzina lillazina yuqataluna waɗanda ake yaƙarsu su ne sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ce ya musu izini bi annahum zulimu saboda an zalunce su ma'ana kafirai sun zalunce su sun yaƙi addininsu sun cutar da su sun fitar da su daga gidajensu al-allamatu as-sa'di rahimahullah a cikin tafsirinsa tafsirul karimur rahman yake cewa wannan dalili ne da yake nuna hikimar wato jihadi da Allah subhanahu wataala ya shar'anta kuma abinda ake wato nufi da shi wannan jihadi shine tsayar da addini da kare mu'minai daga cutarwar kafirai wato da bawa mu'minai kariya daga cutarwar kafirai waɗanda su suke fara tsokanar su ta hanyar cutar da su da musu zalunci wannan tashi su yi gwagwarmaya su kare kansu shi zai ba su damar tsayar da addinin Allah kamar yadda Allah yake so kuma shi zai ba su damar tsayar da shari'ar Allah ta zahiri wacce Allah subhanahu wataala ya dora musu Allah ce wa inna Allah ala nasrihim laqadir kuma lalle Allah mai iko ne a bisa ya taimaka musu ya ba su nasara wannan alkawari ne ubangiji subhanahu wataala ya yi musu na cewa zai ba su nasara zai ba su nasara ko da kuwa ba tare da yaƙi ba ba wai kawai a kubutar da su ba daga hannun mushrikai waɗanda suke ci musu tuwo a ƙwarya suke gallaza musu ba wai wannan shi ne kawai buradi ba a'a har ma da galaba da ubangiji subhanahu wataala zai ba su ya ba su nasara ya ɗaukaka su ya ɗora su akan abokan gabarsu don haka wannan alkawari ne ubangiji subhanahu wataala ya yi wa sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama tun a karan farko bayan sun yi hijira bayan an ba su izini cewa su tashi su kare kansu su yi jihadi Allah ya musu wannan alkawarin cewa in suka riƙe wannan to Allah subhanahu wataala ma zai ba su nasara ma'anar ba su nasara shine ubangiji subhanahu wataala ya ba su galaba ya ɗora su akan abokan gabansu ya zanto su ne a sama ubangiji subhanahu wataala ya farlanta musu ko kuma ya shar'anta musu yin wannan jihadi domin kare kansu ba don wani abu ba don ya jarrabe su ya gane waɗanda suke imaninsu na gaskiya ne ba imani ne na fatar baki ba Allah subhanahu wataala inda ya ga dama zai iya ba su nasarar ba tare da sun tashi sun yi wani jihadi ba Allah na iya ba su nasarar haka nan ubangiji ya aiko da wata azaba ko wata ukubarsa da za ta aukawa abokan gabarsu ta gama da su ba tare da su sun motsa nan da can ba to amma Allah bai so wannan ba ya so ya jaraba su ne Allah ce zalika walau yasha Allah lan tasara minhum walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'd da Allah ya ga dama da ya ba da nasara akan su da ya ba da nasara akan su sai dai ubangiji subhanahu wataala ya so ne ya jarrabi sashin ku da sashi am hasibtum an tadkhulu aljanna walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin Allah ce shin kuna tsammanin za ku shiga aljanna kawai ba tare da Allah ya bayyana waɗanda suke jihadi daga cikin ku ba kuma ya bayyana waɗanda suke masu haƙuri masu juriya akan bin Allah subhanahu wataala saboda haka wannan ita ce hikimar farko da ta sa ubangiji subhanahu wataala ya shar'anta wa mu'minai cewa su tashi su ba wa kansu kariya da iyalansu da addininsu don a jarraba a tace a gane cewa wane ne imaninsu yake da gaske wane ne kuma ya'budullaha ala harf yake bauta wa Allah akan gaba wanda idan abu mai daɗi ya same shi ya nutsu idan kuma
wata musiba ta same shi ya juya ya bar addinin nashi. Allah subhanahu wataala yana cewa wala nabdu annakum hatta na'lama almujahidin minkum was-sabirin wa nabdu akhbarakum. Lalle za mu jarrabe ku har sai mun bayyana waɗanda suke masu jihadi daga cikin ku da masu haƙuri, wa nabdu akhbarakum kuma mu bayyana halayenku. Idan to an tantance mutum mai hali na ƙwarai wanda da gaske ne mu'mini ne yayi imani da Allah. Al-Allama Ash-Shinqiti a cikin tafsirin sa Adwa'ul Bayan yake cewa yawa daga cikin malamai suna cewa Allah subhanahu wata'ala saboda girman hikimarsa a wajen kafa dokokinsa, idan yana so zai kafa doka wacce take da ɗan nauyi, take da wahala akan mu'minai, to akan bi wato mataki-mataki wajen kafa ta, ba lokaci guda ake zartar da hukuncin kafa ta ba, aka biyo mataki-mataki ta yadda mu'minai za su iya sabawa da ita. Yace idan aka duba wato fita a tunkari abokan gaba, a yi gaba da gaba da su, a yi karambata da su, a yi yaƙi da makami, wani abu ne mai wahala saboda akwai yiwuwar a rasa rai, akwai yiwuwar a jigata, akwai yiwuwar a samu rauni, rauni mai girma. Saboda haka wani abu ne wanda yana da haɗari ƙwarai da gaske. Saboda me? Saboda hanya ce ta ana iya rasa rai, ana iya rasa lafiya. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala bai saukar da hukuncin wajabcin yin kai tsaye ba, sai aka fara da cewa an ba ku izini. Wato aka fara da ba su izini, wannan izini yana nufin ibaha, yana nufin halacci, ma'ana ya halatta ku tashi ku kare kanku. A da can ana cewa da su su kame hannunsu, to amma yanzu Allah ya ce ya ba ku izini, ma'ana ya halatta muku. Har zuwa yanzu ba a farlanta musu ba, ba a ce faradi ne tilas su tashi su yi ba, amma idan suna son su tashi su kare kansu daga masu kawo musu farmaki, to su tashi su yi. Maimakon da can Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum, waɗanda aka ce da su ku kame hannunku, to yanzu an saki hannayen nasu an ce ku tashi ku kare kanku. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya fara wato saukar musu da wannan farali, ko musamman idan muka kula cewa shi kansa wannan jihadi yana buƙatar dukiya, dole sai an fitar da dukiya, sai an kashe dukiya, sai an tanadi makaman da za a fita da su, sai an tanadi abin hawa, sai an tanadi guziri, waɗanda duk waɗannan abubuwa ne da suke buƙatar sai da dukiya za a yi su. Shi yasa ba za mu ga Ubangiji subhanahu wata'ala yakan ambaci dukiya ma ya gabatar da ita, wajahidu bi amwalikum wa anfusikum wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, kuna jihadi don ɗaukaka kalmar Allah, bi amwalikum wa anfusikum, da dukiyoyinku da kuma kawunanku. Saboda haka ita dukiya ita ce abin farko ba da ake buƙata, wanda sai an same ta ma sannan za a iya samun aljihadu bin nafs. Wanda ba shi da abin da zai yi guziri da shi, ba shi da abin da zai hau, ba shi da abin da zai sayi makamin da zai fita yaƙi da shi, to a wancan lokaci an ɗauke masa ma fita yaƙi. Allah ce wala ala alladhina idza ma atawka litahmilahu qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hasanan la ajidu ma yunfiqun. Allah ce babu laifi ga waɗannan da suke zuwa suna neman ka ba su abin da za su hau, wato dabbar da za su hau su fita yaƙi tare da kai, kai kuma ka ce da su la ajidu ma ahmilukum alayhi, ba ni da abin da zan ba ku ku hau ku fita yaƙi. Sai su duya idanuwansu suna hawaye, sun dan baƙin cikin cewa ba su samu abin da za su ciyar ba, ba za su yi amfani da shi na nafaka wajen fita jihadi. To kaga ashe an ɗauke wa wanda ba shi da abin da ma zai yi amfani da shi na dukiya wajen fita. A wancan lokacin ba kamar irin yanzu ba ne da daula wato ƙasa ita ce take tanadarwa da soja komai, ita ke tanadar masa da makami da abin da zai hau da abin da zai ci da guzurin da zai ci da albashin da za a biya shi. A farkon lamari a musulunci duk ba a samar da wannan ba, duk babu wannan. Saboda haka in aka ce ga abokan gaba nan za su kawo hari, ko kuma a za a je a tarye su kafin ma su kawo hari,
والنبي صلى الله عليه وسلم يكن سا اي شيء لا اما صلاتي اي شيء لا بها ومتاني تو اتاشي اشريا domin an ji labarin akwai waɗanda za su kawo mana hari ko kuma ma suna hanyar kawo mana hari mu tashi mu je mu tare su to a lokacin kowa zai je abin da yake da shi da shi zai fito wakamin da ya tana tare da kuma abin nan silken da ya tana da dokin da ya tana da kora ko da ya tana da dan guzurin da yake da shi kowa zai dauko nashi dan sallallahu alaihi wasallam wannan lokaci yakan sa kowa ya kawo taimako kamar yadda ya a lokacin da za a fita yaƙin Tabuka lokacin ya shelanta wa sahabbansa kowa ya je kawo taimako aka tattara taimako domin abinda a yi guzurin abinda za a fita da shi to wancan lokacin haka abin ake gudanar da shi babu wani abu guda ɗaya ajiyayye wanda za a ce ga shi nan an tanade shi in an tashi fita yaƙi to za a ɗauki wannan abin a yi amfani da shi sai dai in an tashi a nema sannan kuma kowa ya fito da abin da yake da shi shi yasa a wajen a tafiya yaki akwai wadanda suke kan abin hawa akwai wadanda suke wato musanyan wato tafiya akan abin hawa guda wannan ya hawo ya yi tafiya in ya gaji in an yi tafiya wannan kuma ya sauka shi kuma dan uwansa ya hawo a haka suke ta'aqabuna ala dabbatin wahida akwai kuma ma wadanda gaba ɗaya a kafa ma suke tafiya suna al-mushat da su ba su da ma abun hawa to haka ake yin abu lokacin sayyidina Umar a lokacin ne aka fara shigo da wasu tsare-tsare waɗanda suka ba wa waɗanda suke mayaƙa wani dama ta a yanka musu albashi duk wata idan ta man suna da albashi duk wata sannan a yi diwan wato a yi rijistar da za ta ƙunshi mayaƙa a da can kowa da yake iya fita yaƙi mayaƙi ne ba a cewa ga wannan waɗannan sojoji ne waɗannan kowa farar hula ne a farkon al'amari kowa soja ne in an ce kawai a fito a fito ba maganar cewa akwai wasu sojoji su kaɗai ake jira su fita to daga baya lokacin sayyidina Umar ne aka fitar da diwan aka fitar da tsare-tsaren da har aka ce to akwai waɗanda su aikinsu kawai shi ne aikin soja za su ba wa musulunci za su ba wa ƙasar musulmi kariya daga magabta saboda haka aka fitar musu kuma da albashi da ake biyan su duk wata daga nan ne tsare-tsaren suka fara samu suka fara samun tabbata a cikin tafiyar daula ta musulunci to shi yasa ubangiji subhanahu wataala bai farlanta yaƙin a lokaci guda ba aka ce su tashi su yi an wajanta musu saboda na farko dai akwai abin da yake ciki na haɗarin mutuwa akwai yiwuwar wato a rasa rai kalam tara ila alladhina qila lahum kufu aydiyakum wa aqimus salata wa atuz zakat falamma kutiba alayhim alqital idha fariqun minhum yakhshawna an-nas ka khashyati llah aw ashadda khashya wa qalu rabbana lima katabta alayna alqital law la akhartana ila ajalin qalil wal mata'u ad-dunya qalil wal akhiratu khayrun liman ittaqa wa la yuzlamuna fatila Allah subhanahu wa ta'ala yace baka ga wadanda aka ce da su ku kare hannuwanku ba ku tsayar da sallah ku ba da zakka wato aka umarce su da cewa kada su ce za su tashi su yi wani yunkurin ba wa kansu kariya su rike dokokin Allah su tsayar da sallah su ba da zakka ya ishe su amma sai aka samu wasu wadanda suke cike da hamas suke cike da wato kishi cewa lalle ya kamata a ce an shar'anta mana fita mai jihadi to Allah ce yayin da aka rubuta musu aka wajabta musu cewa su fita sai ga wasu daga cikin su suna jin sai ga wani bangare daga cikin su suna jin tsoron mutane kamar yadda suke jin tsoron Allah yakhshawna an-nas ka khashyati llah aw ashadda khashya ko ba fiye da yadda suke jin tsoron Allah suka rika cewa wa qalu rabbana lima katabta alayna alqital ya Allah me yasa ka wajabta mana yaki laula akhartana ila ajalin qarib me hana baka jinkirta mana ba zuwa ga wani lokaci na kurkusa qul mata'u ad-dunya qalil to kaga ya musu jin dadin duniya kadan ne wal akhiratu khairun liman ittaqa lahira ce mafi alkhairi ga wanda yake takawa wala tudramuna fatila ba za a tutar da ku koda kai dai da zaran kwallon dabino ba to wannan yana nuna maka cewa
lokacin da aka farlanta din an samu wadanda abun kuma suka ga cewa ba za su iya ba shine kutiba alaikumul qital wa huwa kurhun lakum an wajabta muku yaki a lokacin kuma ba ku san shi saboda a cikin sa akwai yuwar alasare da cewa rayuka dai a hannun Allah suke ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillah kitaban muajjala bai yuwa ga wani rai ya mutu sai da izinin Allah duk wanda kaga ya mutu ajalin sa ne ya cika amma duk da haka dan adam yana jin tsoron ya gabata gurin da yake da yuwar akwai a samu wato a samu mutuwa da haka wannan yasa wasu suka rika jin abin ya musu nauyi to shi yasa Ubangiji subhanahu wataala bai yi musu umarni da wannan ba sai aka fara ba su dama kawai ce to an yi musu izini wanda duk suke son fita su kare kansu su tashi su kare kansu to sai nan daga baya kuma sai Ubangiji subhanahu wataala ya umarce su bayan sun saba sai umarce su duk waɗanda suka ce musu kulis to su ce musu ces duk waɗanda suka yi musu ƙalubale to su an ci ƙalubalen duk wanda za su yaƙe su to su tashi su kare kansu wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu ku yaƙi waɗanda suke yaƙar ku dan Allah amma kada ku yi ta'addanci kada ku wuce iyaka da kada ku wuce gona da ido daga baya Ubangiji subhanahu wataala ya ce to waɗanda makiyan naku ma waɗanda suka sako ku a gaba suka hana ku sakar sun hana ku zaman ƙasar ku sun fitar da ku daga gidajen ku sun fitar da ku daga ƴaƴanku da sun raba ku da ƴaƴanku sun raba ku da danginku da ƴan'uwanku da duk abin da kuka mallaka yanzu kun dawo wata ƙasa kun samu gurin da kuka samu amana kuka samu aminci kuke bautar Allah amma duk da haka suka kyale ku to su ma duk inda kuka gansu to ku kashe su kuka kama su ku ɗaure wato kuma kar ku raga musu fa idan sanakha al-ashhur al-hurum فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد التي إذن وتني ما سأل فرما سكوتي سورة وتني نم لاهدو وتن ذو القعدة ذو الحجة لكما المحرم لرجل إذا ولا نم وتني سكفتا فكما فاقتلوا المشركين وكش مشركنا حيث وجدتموهم بإن دكوك ساميسو وخذوهم كما واحصروهم كثيرا وقولوا لهم كل مرسل كلف يبوس قوة هنيا وتقوم فهنا سكت وهنا سوى الولاء كما يد سوى سكم وهرس إذا سنتو بس سيد سلا تشكي نسيك جالس وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة كي يقوموا شركنا جبائح كما ينسوا سكي أرقوا جبائح وكذا أنا umarni ne jazin yanke Ubangiji subhanahu wataala ya ɗora musu nauyin cewa su tashi yadda mushrikan nan suka sa su a gaba suka hana su walwala to su ma su hana su walwala duk inda suka yi karan batta da su to su kama su su tsare su in kuma suka ce za su ja da su to in ta kama ma su kashe su haka Ubangiji subhanahu wataala ya bi mataki wajen farlanta wannan jihadi sannan Ubangiji subhanahu wataala ya faɗi dalilin da yasa ya ba su izinin su tashi su kare kansu alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah su ne waɗanda aka fitar da su min diyarihim daga gidajen su bighairi haqqin ba tare da wani laifi ba illa an yaqulu rabbuna Allah sai dan kawai sun ce Ubangijin mu Allah ne ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض ما دام كان ير الله ga wasu mutane ta hanyar wasu mutane lahuddibat sawami'u da an rushe wajajen bautar nasara wadanda suka kebe suka kaura cewa mutane suke bautar Allah wa biya'un da cuci-cuci wa salawatun da wuraren bautar yahudu wa masajidu da masallatai na musulmi yuzkaru fiha ismullahi kathira da ake ambatan Allah da yawa a cikinsu wala yansuranna Allah man yansuru kuma lalle Allah zai taimaka ma wanda ya taimake shi inna Allah la qawiyyun aziz lalle Allah mai ƙarfi ne kuma mabuwaye anan Ubangiji subhanahu wataala yayin da ya bayyana musu wato ya gaya musu cewa ya ba su izini sai kuma ake faɗa maka cewa ga dalilin da yasa Ubangiji subhanahu wataala ya
basu izinin tashi kare kansu abubuwa guda biyu ko wanda ɗaya daga cikin abubuwan nan guda biyu ya halatta musu ya basu damar su tashi su daukar sa ko wanda ɗaya daga cikin abubuwan nan biyu da Allah ya faɗa abu na farko ukhrijū min diyārihim bighayri haqq an kore su daga gidajensu an fitar da su daga gidajensu bighayri haqq ba tare da sun cancanci abin da su ba to ba tare da sun wani laifi ba haka kawai dan kawai sun ce rabbun Allah to fitar da su bighayri haqq ba tare da sun yi laifi ba fitar da su daga gidajensu a raba su da kasar su wannan shi kadai ya isa ya ba su dama sashi su kare kansu domin ya halatta mutum ya yi haƙƙi domin kare kasarsa domin kare ainihin zurriyarsa da al'ummarsa ya halatta mutum ya yi tashi ya yi haƙƙi domin kare kasarsa da ake ƙoƙarin a raba shi da ita ƙarfi da yaji ba tare da laifi ba ya halatta ya tashi ya yi haƙƙi domin kare ƴaƴansa da ƴan uwansa waɗanda ake gallaza musu ba tare da wani haƙƙi ba tare da wani dalili ba Allah subhanahu wataala yana gaya mana cikin suratul baqara wa ma lana illa an nuqatila fi sabilillahi wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina me ya hada ba za mu yasa ba za mu yi haƙƙi a cikin tafarkin Allah ba alhalin an fitar da mu daga gidajenmu an raba mu da ƴaƴanmu wato wannan kadai ya isa ya ba su damar su tashi su kare kansu ya isa ya ba su damar su tashi su yi yaki Allah subhanahu wataala ya ce malakum la tuqatiluna fi sabilillahi wa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustada'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahliha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira Allah subhanahu wataala ya ce me kuke da shi da ba za ku yaki saboda Allah ba wal mustada'afina min ar-rijali da kubutar da masu rauni daga cikin mazaje wan nisa'i da masu rauni daga cikin mata wal wildan da yara kanana alladhina yaquluna wadanda suke cewa saboda irin dallaza musu da ake yi saboda raunin su ko saboda kasancewar su mata ko saboda kasancewar su kananan yara ake gallaza musu suna addu'a suna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati الظالم أهلها يا أبنجي كفتر دمو دقا ونن غرن دقا ونن القرير دم متانن تكين تسكي الظالمي وجعلنا من لدنك وليا كسان يامنا مجب انشي دقا وجنك كسان يامنا ميتمكو دقا وجنك سوناك أبنجي سبحانه وتعالى يا شرعا تاوى مسلمية تاشي يحكي دومن كاري كسرسا دومن كاري ƴaƴansa da zurriyarsa daga waɗanda suke zaluntarsa haka aka ba su wannan dama abu na biyu sannan kuma ba dan komai ba sai kawai saboda sun ce rabbun Allah ubangijinmu shine Allah kawai saboda sun riƙe addini sun ce Allah kadai za su bautawa sai ya zanto laifi da za a riƙa bin su ana duka ana kisa ana ɗauri ana gallaza musu ana hana musu abinci ana hana su saye daga wajensu ana hana su sayarwa irin yadda aka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa a Makka bai suka yi wa Qurayshawa bai suka yi wa mushrikan Qurayshawa a Makka ba wani laifi da suka yi ba su taka kowa ba ba su barar da ba su barar da kowa ba cewa suka yi sun yarda za su bauta wa Allah shi kadai ba za su bauta wa wani abin bauta ba Allah ba wannan zaɓin su ne abinda suka gamsu da shi ne a bar su su yi bautar Allah kamar yadda suka zaɓa amma wannan ta sa kawai a bi su a riƙa kama su ana kashe su ana gallaza musu babu shakka wannan ba wato dalili ne da zai ba su dama su tashi su kare kansu wutar da mutum daga ƙasarsa da raba shi da gidansa ba ƙaramin abu ba ne saboda Allah subhanahu wataala ya haɗa fitarwa daga gidaddaji wato a kori mutum daga ƙasarsa a raba shi da gidansa da ya taso a ciki aka haife shi a ciki ya girma a ciki ya yi wasan ƙasa a ciki ya yi abokai a ciki ya yi aure ya hayayyafa lokaci guda a zo a ce za a raba shi da wannan wurin daidai yake da a yi masa hukuncin kisa
شيء الله شيء ولو أننا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم الله شيء ده شيء مرمو تامس شيء وا كوكاشا كانكو كوكو فتن دجاجيدا دجونكو الله شيء ما هو وقت نزاسي وانا سئن كذا وبنجي سيا هذا fita ko fitarwa daga gidan daji wato fitarwa daga kasa da kuma kashe kai sai ya hada suri guda kuma yace waɗannan duk wanda za a ce yayi wannan ɗan kadan ne waɗannan za su iya yin wannan da Allah ya farlanta wa mutane cewa in sun karbi addini sai sun bar kasar su ko sun karbi addini sai sun kashe kansu to da kadan ne waɗannan za su karbi addini ba za su yi imani ba wanda yake nuna maka kenan fitar da mutum daga kasarsa daga garinsa ba karamin abu bane ba karamin abu bane shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo hijira zai bar makka kamar yadda yake cikin jami'ut tirmidhi hadisin abdullahi dan abbas Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya dubi garin makka yake cewa ma atyabaka min balad wa ahabbaka ilayya laula anna qaumi akhrajuni minka ma sakantu ghayrak Annabi yake cewa wani gari ne ya kai ka daɗi wato babu garin da ya kai ka daɗi babu garin da nake so fiye da kai ba dan mutane na ba sun fitar da ni daga cikinka to ba zan yarda in zauna wani gari ba cikinka ba saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kewar barin Makka ya yi kewar fita daga garin Makka garin da aka haife shi garin iyayensa da kakanninsa garin da aka fara yi masa wahayi garin da ya fara aure garin da ya taso tare da masoyansa amma lokaci guda azo a ce fita ya bar wannan gari shi yasa lokacin da Waraqah ibn Nawfal yake gaya masa cewa mutanensa za su fita da shi lokacin da aka fara yi masa wahayin Iqra Ana Khadija ta kai shi wajen Waraqah ibn Nawfal wanda shi kuma ya karanta littattafan wato annaba wanda suka gabata ya karanta Taura ya karanta Injila har ma yana rubuta su da hannunsa lokacin da aka kai ta kai Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen sa yake gaya masa cewa mutane yake cewa inama ina da karfi na ina cikin ganiyar karfi na lokacin da mutanenka za su fitar da kai daga garinka Annabi ya ce awa mukhrijiy yahum Annabi yake mamaki yanzu za su kore ni daga gasata wato shi kansa a lokacin baya tunanin akwai lokacin da za a zo a fitar da shi daga kasarsa garin irin yadda suke kaunarsa yadda suke nuna masa soyayya yadda suke kiran shi as-sadiq wal-amin shi ne ya gaya masa ai babu wani wanda ya taba zuwa da irin abin da ka zo da shi face an cutar da shi to saboda haka fitarwa daga ƙasa daga gari daga gidaje babu shakka wannan abu ne mai zafin gaske mai ciwon gaske amma mushrikai ba su ƙi hali Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa ba sai da suka ga sun kore su wanda suka kasa fita su ne masu rauni da suka rasa yadda za su yi aka hana su fita amma a karan farko Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarci sahabbansa da izinin Allah subhanahu wa ta'ala cewa sun hijira zuwa Habasha al-Habasha da ake magana a wancan lokaci ita ce yankin Eritrea a yanzu ba Ethiopia ba Ethiopia yanzu ita kawai muke kira Habasha amma a da can yankin Eritrea da Ethiopia din yanki ɗaya ne ana ce shi Habasha amma inda Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabban suka yi hijira shine yankin Eritrea babban birnin Eritrea shine Asmara to wannan yankin ne suka yi hijira a wannan yankin Allah subhanahu wataala ya umarce shi cewa gaya wa sahabbansa akwai wani sarki adali wanda ba a cutar da mutanen da duk suke karkashin mulkinsa don haka ka umarci sahabbanka su yi hijira can don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci sahabbai cewa duk wanda ya samu damar ya fita ya fita to da aka yi hijirar farko sun yi hijira a cikin watan Rajab suka yi hijira zuwa Habasha to sai labari ya zo musu cewa ai mushrikan Makka da sun musulunta da haka Makka ta koma ƙarƙashin musulunci a lokacin da aka ji labarin
Qurayshawa sun yi sujjada sun ji Annabi sallallahu alaihi wasallam karanta suratul Najm da yaje karshen suratul Najm suka fadi suka yi sujjada to sai labari yake tafiya tun ana cewa sun yi sujjada har aka ce masu musulunta labari yana ƙara nisa yana ƙara fadi wasu abuwa suna ƙara shiga cikin sa ana ta ƙara masa gishiri ana ta ƙara masa kwalliya to karshe ma yaje kunnan su ai makama da an musulunta saboda abinda suke jin tsoro yanzu ya kau shine suka taso suka dawo cikin Ramadan suna dawowa kafin ma su shiga Makka kafin su shiga gari labari yanzu musu cewa garin nan yana nan a dumame yadda yake ba bin da yake za da haka wasu suka yi rubutu suka koma wasu kuma suka samu waɗanda za su ba su kariya su ba su mafaka suka koma cikin garin Makka zama kamar Usman ibn Affan ya samu kariyar Walid bin Ibn al-Mughira ya koma ya shiga garin Makka to ba ji ko ina ba suka kuma komawa to bayan wannan komawar da suka yi a cikin Ramadan sai kuma a cikin Shawwal suka kuma komawa sai kuma shekara ta 7 idan ma aka samu da dama da yawa an samu 83 da mata 18 ko 19 duk suka yi hijira suka tafi Habasha adan ne suka dade suka yi shekaru har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ya koma Madina sai daga baya yakin lokacin shekara ta 7 dai bayan hijira sannan suka dawo garin Makka to waɗannan duk su ne ake magana an fitar da su daga gidan da jinsu sannan cakai shi kansa manzo sallallahu alaihi wasallam bayan shekara ta 13 da aiki shi ma Allah subhanahu wataala ya bashi umarni cewa ya yi hijira shi da musulmi su tafi Makka su tafi Madina to duk suka yi hijira suka tafi Madina wannan hijira sun yi ta da izinin Allah amma me yake sababi shine gallazawar mushrikan Makka kaga daidai yake da sun kore su duk cewa ba su suka fito suka tura su bakin gari ba suka ce ku fita dan a lokacin ma hana su fita suke in an gane za a fita mutum zai fita zuwa ake a tare a dawo da shi wanda suka yi hijira Habasha ma tura wasu aka yi cewa su je su dawo da su to amma Allah ya ce suka fitar da su alladhina ukhriju min diyarihim an ce sun fitar da su saboda su suka yi sanadiyar fitar su su ne suka yi musu abin da yasa dole su fita don haka aka ce sun fitar da su to wannan kadai ya isa yasa sashi su kare kansu ballantana kuma macin addini da suka riki suka ce Allah kadai za su bauta wa aka ce ba su isa ba sai dai su dawo su ci gaba da zaronin Allah to kaga wannan shi ma sababi ne da zai sa dole ne su tashi su kare kansu kuma su daina bari ana mayar da su ruwa bayan sun yi imani ana nuna mun lokaci yayi zan dakata anan abinda muka yi na daidai Allah ba mu lada amin wanda muka kuskure Allah ya fi mana wa sallallahu alaihi wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in السلام عليكم ورحمة الله